fasihin mawaƙi auta MG Boy da kuma fasihin mawaƙi Nura inuwa wanda aka fi sani wato da sarkin waka. Wato tsakanin wayannan fasahan mawaka guda biyu waye ne yafi wani iya waka, wato tsakanin Nura inuwa da kuma auta MG Boy. A yau insha Allah a cikin wannan bidiyo muna so masoyan wayannan fasahan mawaka wato auta MG Boy da kuma Nura inuwa su tantance mana waye ne yafi wani iya waka tsakanin wayannan fasahan mawaka auta MG Boy da kuma Nura inuwa. Na tabbata cewa in har ka kasance masoyin auta MG Boy ko kuma ka kasance masoyin fasihin mawaƙi Nura inuwa, na tabbata cewa lalle zaka danna mana alaman nan ta subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato Sarauta 24 TV. Domin anan ne zaka ci gaba da samun irin wayannan shirye-shirye akai-akai ba tare da an ɓata lokaci ba. Da haka kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing din wannan bidiyo da ma wanda muke ɗaurawa baki ɗaya zuwa group din da kuke da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Ba tare da mu ɓata muku lokaci ba, za mu je mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin wayannan fasahan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana wato wanda ya fi wani iya waƙa wato tsakanin fasihin mawaƙi auta MG Boy da kuma fasihin mawaƙi Nura inuwa wanda aka fi sani wato da sarkin waƙa. Ku gyara zama domin yanzu za mu fara ne da sako muku waƙar wato auta MG Boy. San kiya min nazaro a jikina ne, ya ainihiyar ya tsaya ya kurumta ne, dan akan soyayyar ki ba na jibe ne, na abi hanya dodar shin ina zaniya, ke ce wancan na san za ki ma fahimta ne. Na tabbata cewa lalle yanzu kun ɗanɗana zuman wato waƙar fasihin mawaƙi auta MG Boy. Yanzu na tabbata cewa lalle za ku tsaya jiran jin waƙar wato ɗayan fasihin mawaƙi wanda aka fi sani wato da Nura inuwa. Ku gyara zama domin yanzu ne za mu ɗanɗana muku wato zumar fasihin mawaƙi Nura inuwa. Kar ku manta ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma wanda muke ɗaurawa baki ɗaya zuwa group ɗin da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Ba tare da mun ci gaba da ɓata muku lokaci ba, yanzu za mu ɗanɗana muku wato zumar ɗayan fasihin mawaƙi wato Nura inuwa domin ku ji kuma ku tantance mana wanda ya fi wani iya waƙa auta MG Boy da Nura inuwa. Na yi anniya na yi dan mara shiri na isa, mai gamo da matsala kan na riski lokacin da zan tasa, so da ke na dogara kan kafa ta dankar na zamo kasa. Na tabbata cewa lalle yanzu kun saurari waƙoƙin wayannan fasahan mawaƙa wato auta MG Boy da kuma Nura inuwa. A yanzu muna so ku yi mana comment da mawaƙin da kuke ganin cewa lalle waƙarsa ta fi daɗi ko kuma mawaƙin da ya fi wani iya waƙa wato tsakanin wayannan fasahan mawaƙa auta MG Boy da kuma Nura inuwa. Duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo.